Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai babu yadda za a yi mu tsunduma cikin wannan tattaunawa ko mu duba abin da muke ɗauki da shi face sai mun yi godiya wa magoya baya mutum 4000 a daidai wannan lokaci wanda ya tabbata cewa suna bibiyan wannan shafi. A daidai lokacin da nake shirin fara wannan bidiyo ne na tabbatar da cewa mutane 4000 sun yi subscribing domin kasancewa da wannan shafi na Kurra TV a wannan shafi na YouTube gabaki daya. Babu abin da zamu ce sai dai mu miƙa godiya na musamman ga ilahirin mutane da suke bibiyan wannan shafi da kuma suka bamu wato gaskiya da yaddansu a hannunmu na ganin cewa mun ci gaba da ba su yi hamba ne akan abubuwa da suke faruwa a duniyar kwallon kafa. Ko shakka babu kun cancanci yabo na musamman kuma kun cancanci godiya na musamman dangane da irin rawar da kuke takawa. Idan babu ku fa babu wannan shafi kuma babu ni, dan babu wanda zan zauna in ba wannan bayani kuma babu wanda zai zauna ya bani yaddansa na ganin cewa a koda yaushe kuma a kullum na ba shi cikakken bayani dangane da abubuwa da suke faruwa musamman a daidai wannan lokaci a kasuwar musanyar 'yan wasa. Mutane 4000 ba wasa bane ko shakka babu, kuma mutane 4000 su ne nake miƙa godiya ga su gabaki ɗaya mutum 4000 da suka yi subscribing a wannan channel na ganin cewa sun ci gaba da karɓar su yi bayani a ko ina suke a faɗin duniya. Na gode. Kamfanin Kurra yana godiya da gudunmawar ku 100% daga sama har ƙasa mun mika godiyanmu na musamman ga mutanen gabaki ɗaya waɗanda suke bibiyan wannan shafi. A daidai wannan lokaci ma kasuwar ta musanyar 'yan wasa za mu shiga, kuma kamar yadda ka sani ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a iya cewa ita ne ƙungiyar da a daidai wannan lokaci ta fi kowa wato tashi faɗi a cikin wannan kasuwa, ta fi kowa dukufa ka'in da na'in wajen ganin sun yi aiki, sun cefano 'yan wasa kuma sun cefanar da 'yan wasan da ba sa bukata. Muna ɗauke da ɗimbin bayani daga filin wasa na Emirates a daidai wannan lokaci sakamakon cewar ƙungiyar tana aiki tukuru na ganin cewar ta shirya tunkarin kakan wasa mai zuwa. A Manchester United ko fa labari ya dawo sabo. Za mu ji bayani da ke fitowa a halin yanzu ba wai dangane da cefano 'yan wasa ko makomar kungiyar bane, a dangane da mai horoswa Erik ten Hag ne wanda yake barazanan barin kungiyar ta Manchester United. Shin me dalilin da ya kawo wannan al'amari har ya kai ga mai horoswa ten Hag yana shirin barin Manchester United? Muna dauke da cikakken bayani, yayin da a Chelsea ma akwai bayanan ba ta tabbatar da daukan dan wasan ta na farko a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Real Madrid ma ta kammala cefananta kamar yadda Florentino Perez ya faɗa, kuma ta gabatar da dan wasan ta na karshe. Barcelona ma za mu ji yanayin hanyoyin da ta bi na ganin ta sabunta contracting ɗaya daga cikin jerin 'yan wasanta da take ɗauke da su a daidai wannan lokaci. To ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin tattaunawa daga baki ɗaya a daidai wannan gabar, kuma mu faro daga jerin bayanai da muke ɗauke da su akan teburi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, bayanai da ke fitowa daga Arsenal ɗin kamar yadda ka sani akwai ɗimbin labarai daga daren jiya da muka wato sanya faifan bidiyo na ƙarshe zuwa yanzu a iya cewar kusan awanni 24 kenan an yi ta kai kawo a filin wasa na Emirates. Mun ji ta yi da ƙungiyar ta Arsenal ta shigar dangane da ɗan wasa Declan Rice, wanda an bayyana cewar sabon tayin da Arsenal ta miƙa Westham United tayi ne wanda ya kai kusan fam miliyan 90 na ganin Arsenal ɗin ta ɗauki wannan ɗan wasa. An bayyana cewar Arsenal ta miƙa tayin kuɗaɗen farko fam miliyan 75 kafin kuma ta ƙara fam miliyan 15 a cikin kuɗaɗen ƙari don ganin ta ɗauki kaftin ɗin na Westham United kamar yadda bayanai suka tabbatar. Declan Rice inda a daidai wannan lokaci an bayyana cewa da zaran wannan tayi ya shiga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Westham United kamar yadda bayanai suka tabbatar, tayin yana shiga kan teburin West Ham. Bata ɓata lokaci ba wajen ganin tayi watsi da wannan tayi. Dan me? Saboda yanayin hanyoyin da za a bi na biyan ta kuɗaɗe da ke cikin wannan yarjejeniya shine bata gamsu da shi ba. Tana buƙatar kuɗaɗe da dama a matsayin kuɗaɗen farko da Arsenal za ta biya, kafin kuma a yi lissafin kuɗaɗen ƙari da za ta biya kamar yadda bayanan suka tabbatar. An bayyana cewar Arsenal a shirye take kuma na ganin cewar ta sake yin sabon tayi don ɗaukar ɗan wasa Declan Rice nan ba da jima ba. Tattaunawa na ci gaba da gudana tsakanin West Ham United da Arsenal dangane da wannan dan wasa kamar yadda bayanan suka tabbatar, kuma nan ba da jimawa ba kamar yadda na faɗa Arsenal din za ta sake mika sabon tayi a daidai wannan lokaci. Da alama dai kamar yadda bayanai suka fito daga majiya mai tushen ana ci gaba da matsawa ne a hankali ga matakin da Arsenal za ta yi tayin da West Ham United za ta amince da shi. Idan baka manta ba, tayin farko da West Ham United din ta karba daga Arsenal fam miliyan 80 ne, wanda a wannan lokaci an bayyana cewa fam miliyan 100 shine kuɗin da Arsenal watakila idan ta biya da kuma ƙarin 'yan wasa a cikin wannan yarjejeniya West Ham za ta amince da shi. Arsenal ta ƙara ta yin ta ya kai fam miliyan 90 a halin yanzu, amma duk da haka West Ham United ta yi watsi da wannan tayi. Za mu jira mu ga sabon tayin da ƙungiyar ta Arsenal za ta shigar
dan ganin ta dauki dan wasa Declan Rice daga wato Westham United. Dangane da tsakiyar filin kungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci, bayanai ma sun nuna cewa Thomas Partey dan wasan tsakiyar na kungiyar kwallon kafa ta Arsenal a halin yanzu fa Arsenal da wannan dan wasa sun dukufa shi ma kayan da nayin wajen ganin an samu masa mafita dan ganin cewa yayi adabu da kungiyar ta Arsenal. Akwai jerin kungiyoyi daga nahiyar Turai da ke zawarcin wannan dan wasa, akwai jerin kungiyoyi daga yankin kasar Saudi Arabia da ke zawarcin Thomas Partey. An bayyana cewar a makon da za a shiga ne Arsenal din za ta sa halewa wannan dan wasa ya shiga ganin ya samu kungiyar da zai dangana dan ya ci gaba da murzalida. Bayanai dai su nuna cewar kungiyar ta Arsenal idan har ta cefanar da dan wasa Thomas Partey, idan har Granit Xhaka ya bar wannan kungiya, to dole ne Arsenal ta fita ka'in da na'in wajen ganin cewar ta cefano yan wasan tsakiyar mutum biyu ƙari da wato dan wasa Declan Rice. A iya cewar kusan mutane uku kenan ake tsammanin Arsenal din za ta dauka a wannan kasuwa ta musanyar yan wasa a tsakiyar fili idan ka dubi lissafin yadda yake. Shi yasa nace Arsenal ta fi kowa aiki a wannan kasuwa na musanyar yan wasa na ganin ta inganta tawaga kamar yadda bayanan da muke dauke da su a daidai wannan lokaci suka tabbatar. Ba fa a maganar Thomas Partey da Declan Rice aka tsaya ba. Bayanai sun nuna cewa Romeo Lavia ma kamar yadda fitaccen dan jarida masani akan harkan cefanen yan wasa Fabrizio Romano ya rawaito, ya bayyana cewa tattaunawa ta fara nisa tsakanin Arsenal da Southampton dangane da dan wasa Romeo Lavia. Dan wasa Romeo Lavia dai kamar yadda ka sani Arsenal ta kwana biyu tana wato yunkurin ganin ta dauki wannan dan wasa, kuma daidai wannan lokaci bayanan sun bayyana cewa Arsenal din tana nan tana tattaunawa kuma ana tafiya yanda ya kamata akan hanyar da ya dace kuma akan matakin da ya dace dan ganin Romeo Lavia ya zama dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Arsenal kamar yadda bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance tsakanin Arsenal da Southampton dangane da wannan dan wasa wanda kungiyar take yunkurin ganin cewa ta kawo shi. Duk da cewa Romeo Lavia dan wasa ne wanda ba za ka iya wato bai bada wato goyon bayan ka 100% a kansa ko kuma ka jira ka ce shine zai buga maka wasanni 38 a gasar ajin Premier gabaki ɗaya ba, saboda tarihin da yake da shi na raunuka da yake fama da shi a kusan kodayaushe. Amma dan wasa ne mai nagarta ko shakka babu, kuma mafi akasarin lokuta idan yan wasa suka sauya kungiyoyi, idan ka je babban kungiya za ka samu jerin likitoci wanda watakila sun fi na kungiyar da kake, wanda wannan zai iya tallafa maka na ganin cewar ka murmure. Kuma manyan kungiyoyi an san su da kawo magunguna masu nagarta wajen ganin yan wasa sun murmure akan lokaci, sun ci gaba da murzalida idan har raunin ba wani rauni ne mai matukar wato tasiri akan irin rawar da dan wasa yake taka ko kuma mummunan rauni da yake dauke da shi ba. Amma dai zamu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance tsakanin Arsenal din da Southampton da kuma Westham United da suke kunkurin kulle wannan yarjejeniya da kuma kungiyar kwallon kafa ta wato kungiyoyi da suke zawarcin dan wasa Thomas Partey daga yankin kasar Saudi Arabia da kuma wato wanda suke nahiyar Turai kamar yadda bayanan suka tabbatar. Har yanzu Arsenal an bayyana cewa ta sake sanya kwatayi akan teburi na fam miliyan 60 don daukan dan wasa wato Kai Havertz daga kungiyar kwallon kafa ta Chelsea. An kwana biyu ana kai kawo dangane da wannan al'amari, kuma an bayyana cewar Arsenal din a halin yanzu a shirye take na ganin cewar ta bada kuɗin da kungiyar kwallon kafa ta Chelsea ba za ta iya ture shi ba don ta dauki wannan dan wasa. Gashi dai karshen wata ya zo, Chelsea babban damuwar ta halin yanzu shine ta cefanar da yan wasa sakamakon makudan kuɗaɗe da ta kashe musamman a kasuwar musanyar yan wasa na watan Janairu. Dan wasa Kai Havertz yana ɗaya daga cikin jerin yan wasa da Mikel Arteta ke bukata a wannan kasuwa ta musanyar yan wasa. Fam miliyan 60 shine kuɗin farko da Arsenal ta yi da kuma ƙarin fam miliyan 5 a cikin kuɗaɗen ƙari, wanda hakan zai kai yarjejeniyar zuwa fam miliyan 65 dan ganin Arsenal ta dauki wannan dan wasa. Kafin mu dangana Chelsea gabaki ɗaya har yanzu Arsenal din dan bayanai sun tabbatar da cewa Yurian Timber shi ma ana ci gaba da yarjejeniya tsakanin Arsenal din da wato kungiyar ƙwallon kafa ta Ajax dan ganin wannan dan wasa ya dangana kungiyar ta Arsenal ya ci gaba da murzalida. Tabbas Arsenal an bayyana cewa a shirye take ta biya fam miliyan 30 dan ta dauki wannan dan wasa, amma fa kungiyar ta Ajax tana bukatan kusan fam miliyan 50 dan ganin ta ce fanar da dan wasan. Lokaci ka iya tabbatar da yanda yarjejeniya za ta kullu tsakanin jerin kungiyoyin guda biyu, amma an bayyana cewa zai wuya a karkare kasuwar ta musanyar yan wasa. Dan wasa Yurian Timber bai zama mallakin kungiyar ta Arsenal ba. Tabbas Timber zai tallafa Arsenal idan kai la'akari da cewa guraben da yake murzali da bangaren lamba biyu da kuma bangaren wato tsaron baya ta tsakiya
center back a turance. Kamar yadda bayanan suka tabbatar, dan wasan zai matukar bada tallafi musamman idan kai la'akari da cewa a kakar ta gabata waɗannan gurabe suna ɗaya daga cikin gurabe da suka kawo Arsenal matsala, musamman bayan raunin Tomiyasu da dan wasa wato William Saliba. Arsenal ta fuskanci gwagwarmaya a waɗannan gurabe, amma idan akwai dan wasa irin Yurian Timber wanda yake benci yana jiran ko ta kwana, tabbas zai tallafa kungiyar, watakila ma ya tallafa wa Mikel Arteta wajen ganin ya kawo gasan guraben Murzalida a bangaren tsaron baya na kungiyar ta Arsenal. Za dai mu jira mu ga yadda wannan yarjejeniya zai kasance. A birnin London har yanzu filin wasa na Stamford Bridge kwa Chelsea ta tabbatar da kammala daukan dan wasa Christopher Nkunku akan kuɗi fam miliyan 52 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Chelsea dai ta kwana biyu da kulle yarjejeniyar daukan wannan dan wasa tun kafin gasar cin kofin kwallon kafa ta duniya, amma halin yanzu bayani ya fito a hukumance daga hannun kungiyar kwallon kafa ta Chelsea dangane da dan wasa Christopher Nkunku inda ya zama mallakin ta a hukumance. Christopher Nkunku dai an bayyana cewa ya sanya hannu akan contract shekaru 6 a kungiyar kwallon kafa ta Chelsea, kuma a shirye ke na ganin cewa ya dawo ya ci gaba da Murzalida a cikin kungiyar ta Chelsea kamar yadda bayanai suka tabbatar. Tun baya da Todd Boehly ya ce fa na kungiyar kwallon kafa ta Chelsea a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata, Chelsea ta kashe makudan kudade fam miliyan 653.7 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Fam miliyan 653.7 Chelsea ta kashe a kasuwar musanyar 'yan wasa daga kasuwar da ta gabata na karshen kakan wasa zuwa kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu zuwa yanzu. Chelsea ta kashe wannan kuɗi fam miliyan 600, amma kuma a mataki na nawa ta kare a teburin Premier. Ka zauna ka tambayi kanka, kuma jerin 'yan wasan da ta ci fano shin ya akai da su, me akai da su, ina suke, me suke a Chelsea. Chelsea ta kashe kusan fam miliyan 50 da kusan fam miliyan 70 ma ina ga wajen daukar dan wasa Kukureya. Ta ci fano Wesley Fofana, ta kashe kuɗi ta siyo dan wasa Bernard Badiashile wanda duka 'yan wasan da ta ci fano ba dan wasa mai nagarta da zaka iya gani ka ce ya bada gudumawa kungiyar. Raheem Sterling ya shigo cikin wannan kungiya, Mikhail Mudryk dukkansu sun shigo, amma babu wani tasiri da Chelsea ta samu a 'yan shekarun da suka gabata karkashin jagorancin wannan mutumi. Kawai sun fita sun ce fanan 'yan wasan ne gaban su gadi, babu lissafi, babu wani shirin aikin da Chelsea za ta yi da waɗannan 'yan wasa. Saboda me akwai kuɗin na banza, kuma dama an bayyana cewa babu wani mamallakin Chelsea da zai ci riban kuɗi daga kungiyar sai bayan wasu 'yan shekaru kusan 5 ne ina ga ko 6 a cikin kungiyar. Hakan ya nuna cewa akwai matsala gaban Chelsea, kuma gashi yanzu ta dukufa tana ta aiki na ganin ta ce farar da wasu daga cikin 'yan wasan dan kar matsaloli su zo su shiga gabanta. Kaga ta sallami jerin 'yan wasa da dama wanda za su dangana yankin kasar Saudi Arabia. Khalidou Koulibaly, N'Golo Kante, dan wasa wato Edward Mendy mai tsaron raga, Pierre-Emerick Aubameyang duka 'yan wasa ne wanda ake sa ran nan ba da jima ba duka za su zama mallakin kungiyoyi a yankin kasar Saudi Arabia. Chelsea dai abubuwa sun rincaɓe mata ko shakka babu, za mu jira magana da abubuwa za su kasance mai horoswa Mauricio Pochettino a cikin wannan kungiya, duba da cewar shine sabon mai horos da 'yan wasan kungiyar da zai jagoranci wannan kungiya a daidai wannan lokaci. Dangane da jerin 'yan wasa da ake magana za su dangana yankin kasar Saudi Arabia, tunda mun ga jerin 'yan wasa da dama a kwanakin baya-bayan nan suna ci gaba da bin sahun Cristiano Ronaldo, mun ga Karim Benzema, ga Hakim Ziyech, ga Khalidou Koulibaly, kamar yadda faɗa 'yan wasan Chelsea da dama wanda akwai bayanai da suka nuna cewa akwai alaka mai kyau tsakanin Chelsea da kuma wani kamfani na yankin kasar Saudi Arabia wanda yana da wani kashi na mallakin kungiyar ta Chelsea kusan kashi 51, shi yasa suke tafiyar da abubuwa cikin sauki na ganin sun yi amfani da waɗannan 'yan wasa sun mika su zuwa yankin kasar Saudi Arabia. Dan wasa Son Heung-min na Tottenham, rahotanni sun alakanta shi da danganawa yankin kasar Saudi Arabia shi ma, amma Son Heung-min bai bata lokaci ba wajen tabbatar da cewa fa babu inda za shi. Yana nan a Tottenham, yana son takali da a gasar ajin Premier. Wannan gasa shine babban burinsa a rayuwa, ya ci gaba da murzali da a wannan gasa, kuma gasar ajin Premier shine gasan da yake alfaharin murzali da a cikin ta. Ya bayyana cewa ba don kuɗi yake kwalla ba, kai Son, ai don kuɗi ake komai in ga maka. Kawai dai ka ce lokacin ka bai ba, idan lokaci ya zo zaka ji. Kawai shine, amma maganan ba don kuɗi wannan duk bai taso ba da Allah da Annabi. Mu tsallake Tottenham tunda mun dubi jerin kungiyoyi da suke yankin birnin London gabaki ɗaya. Mu dangana filin wasa na Old Trafford na Manchester United tunda muna kasar Ingila. Bayanai da ke fitowa daga Manchester United sun tabbatar da cewar mai horas da 'yan wasan kungiyar Erik ten Hag, a cewar bayanan da suka fito a shafukan jaridun gulma, sun bayyana cewar mai horaswan ya shirya tsab dan ganin ya ajiye aikinsa a filin wasa na Old Trafford, ya adabo da wannan kungiya ta Manchester United sakamakon takaici da kuma gajiya da yadda ake tafiyar da abubuwa a cikin wannan kungiya, musamman a kasuwar musanyar 'yan wasa a halin yanzu da yake bukatar sabbin 'yan wasa. Jerin 'yan wasa da yake bukata rabi da kutansu ga baki ɗaya sun zama mallakin wasu kungiyoyi. Idan kai la'akari da cewar bayanai sun tabbatar United ba za ta iya
wato tattaunawa da Oriero De Laurentiis shugaban kungiyar ƙwallon kafa ta Napoli wajen cefanar da wannan dan wasa ba, kamar yadda muka kawo maka labarin a kwanakin bayan nan. Mun ji cewa ba za ta iya tattauna da Daniel Levy dangane da Harry Kane ba. Mun ji dan wasa Kim Min-jae ba zai iya jiran Manchester United ba, ya yanke hukuncin danganawa ba Munich. Rasmus Højlund sun bayyana cewa yayi tsada, euro miliyan 100 Atalanta take bukata don ta cefanar da shi, bayan tana gefe tana kallon Manchester United. Rabi da kwatan jerin yan wasan Mason Mount ma tayin har yanzu ba su tayin da ya kamata na ganin sun dauke shi ba. Ai ko ba kai bane mai horoswa, in kai magoyi bayan Manchester United ne ka san akwai takaici dangane da wannan al'amari da yake gudana a filin wasa na Old Trafford. Bayanan da suka fito daga yankin wato kasar Netherlands, kasar haihuwan mai horoswa Erik ten Hag, sun bayyana cewa mai horoswan fa ya shirya dan ganin cewa ya ajiye wannan aiki saboda wannan takaici da yake fama da shi na rashin tafiyar da abubuwan da ya kamata. An bayyana cewa mai horas da 'yan wasan na kungiyar ta Manchester United yana ganin rashin wato hangen nesa da kuma dabaru ne sa iyalin Glazer suka bar wannan kungiya a matakin da take, kuma wannan rashin dabaru nasu yana kawo koma baya ga yunkurin da yake na cimma burukansa a filin wasan Old Trafford, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Fatan mai horaswa Erik ten Hag shine idan har Manchester United din ba a ce fanar da ita ba nan da 'yan kwanaki masu zuwa, to fa tabbas zai sauya lissafinsa ya nemi kungiyar da za shi, kamar yadda bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Dole ne Erik ten Hag ji takaici, dole ne ji haushin yanda abubuwa suke tafiya a filin wasa na Old Trafford a daidai wannan lokaci gaskiya, saboda abin akwai takaici a cikinsa. Mai horaswa ya dinga fuskantar koma baya kullum dangane da jerin 'yan wasa da ke bukatar a kamasa dan ganin ya inganta tawaga, musamman idan kai la'akari da cewar Chelsea ta samu mai horaswa tana yunkurin farfaduwa, Tottenham ma haka ta samu sabon mai horaswa tana yunkurin farfaduwa, Liverpool ta shiga kasuwa tana ta cefare dan ganin ta inganta tawaga, Arsenal ma haka, wanda Arsenal din babu wata kungiya a yankin kasar Ingila da kuma duniya ma baki ɗaya da ta kai ta shiga kasuwa ta cefane a halin yanzu. Ga Manchester City wanda ko bata sai kowa ba ma a shirye take dama shiga cikin jerin kungiyoyi hudu na farko a kakar wasa mai zuwa zai matukar wahala, dole ne sai ka cefane. Kuma da samun tikitin fafata gasar cin kofin zakaru da Manchester United ta, idan har ba so take a ci zarafinta a wannan gasa ba, dole ne ce cefanen 'yan wasa. Amma babu wani ci gaba, sai kwan gaba kwan baya kawai kungiyar take yi, taku 2 gaba taku 10 baya. Haka abin yake a filin wasa na Old Trafford. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance mai horoswa Erik ten Hag, wanda yake ci gaba da fuskantar takaici dangane da abubuwan da suke tafiya a wannan filin wasa na wato Old Trafford. Mu tsallake kasar Ingila baki ɗaya kwa daidai wannan lokaci mu dangana wato kasar Sifaniya. Kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta tabbatar da cewar gasar La Liga ta kasar Sifaniya ta yi rajista wa dan wasa Gavi na kungiyar ta Barcelona a gasar ta cin kofin La Liga, kuma dan wasa ne a halin yanzu na kungiyar farko a filin wasa na Camp Nou, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Gavi dai Barcelona ta fuskanci gwagwarmaya wajen yi masa rajista a cikin wannan kakar da muke ciki bayan ya sabunta kontraginsa a kungiyar, amma halin yanzu komai ya riga ya tabbata cewar dan wasan sabon dan wasa ne wanda zai kasance tare da tawagar farko, kuma zai sanya rigarsa mai lamba 6 a filin wasa na Camp Nou din ya ci gaba da murzale da a kakar wasa mai zuwa wa kungiyar a daidai wannan lokaci. Babban ci gaba a filin wasa na wato Camp Nou kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika Real Madrid ta gabatar da dan wasa Joselu a filin wasan ta na wato Santiago Bernabeu. Dan wasan da yayi gwaje-gwajen lafiya kamar yadda aka tsara, kuma bayan nan ya tattauna da manema labarai inda ya sanya rigar Real Madrid din ya dauki hotuna, kuma aka gabatar da shi a gaban mutane a ɗakin wato watsa labarai na kungiyar ta Real Madrid. Dan wasa Joselu zai sanya riga mai lamba 14 a filin wasa na Santiago Bernabeu a wannan kakar da zamu shiga na shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2024. Dan wasa Joselu dai kamar da ka sani tsohon dan wasan Real Madrid ne wanda ya murzali da kungiyar kafin ya bar Real Madrid, kuma tun a wannan lokaci ma kwallonsa na farko da ya zira kamar da bayanai suka tabbatar, Cristiano Ronaldo ya bashi tallafi ya zira wannan kwallo a filin wasa na Santiago Bernabeu a gasar cin kofin La Liga ta kasar Spaniya. A kakar da ta gabata, Karim Benzema da dan wasa Robert Lewandowski ne kadai suka fi shi zira kwallaye a gasar ta La Liga, inda ya zira kwallaye 16 a cikin jerin wasanni da ya fafata a kungiyarsa ta Espanyol a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga gudunmawar da wannan dan wasa zai ba wa Real Madrid. Kazalika kuka kafin mu karkare a yankin kasar Amurka, bayanai da ke fitowa sun tabbatar da cewa Inter Miami na shirye-shirye na ganin cewa Lionel Messi ya fafata wasansa na farko a filin wasanta kuma tare da jerin 'yan wasanta a ranar 21 ga watan Yulin shekara ta 2023. Lionel Messi kamar yadda ka sani ya dangana yankin wato kasar Amurka, inda anan ne zai ci gaba da taka leda
duba da cewa ana ganin tarihin sa na murzali da a daidai wannan lokaci ya zo karshe, duk da tayi da ya karba daga yankin nahiyar Turai da kuma yanki daga yankin kasar Saudi Arabia. Messi ya yanke hukuncin murzali da kungiyar ta Inter Miami, kuma bayanan sun tabbatar kungiyar a halin yanzu ta shirya don ganin dan wasan ya murza wasansa na farko a ranar 21 ga watan Yulin shekara ta 2021 23 kai afuwan. Za mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance tsakanin Lionel Messi da kungiyar ta Inter Miami. A daidai wannan lokaci da ka karshen wannan tattaunawa a daidai wannan gabar, kuma ba zan tafi ba, dole sai na sake mika godiya na musamman ga mutane 4000 da suka dangana wannan shafi namu na YouTube suka yi subscribing don ci gaba da karban sahihan bayani. Insha Allah ba za mu ba ku kunya ba. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ku 100%. Sai an jima.